alhin amma assalamu alaikum ana ba to ne imutan tumaka ita mutum to alhin mu to gata shi da din to ai mi jami'an wallahi jirgin ko sisi mi wala ta joni haba in wura ma wallahi hasudu ma wallahi karori an jumpo in sore take na ta kawai kwashe gauru barka da barka da zuwa barka da zuwa amma da zuwa ai na ji wallahi ba fa ya rasu yanzu na zo nake bai magana ya ce ya kawo joni nan hukuma habar ya kawo kuɗi mu je mu hau jirgi mu je mu dawo da Allah wallahi na ji na ce ya kamata in yi tattaki in Allah yanzu to me yasa wai baka son babban ne wallahi ce da nace mai kai ya tafi sai ya tafi wallahi saboda to kana gidan ma Allah ya kashe ka bare ka tafi Allah ya kashe ka bare ka tafi ka sa hakuri ibada hakuri ake kowa ne kullu nafsin la yaqtul